wasu baituka ne na ɗauko zanayi su gun annabina Ahmadu Gaibul Guyubi dan Amina daga Abdullah. Labai kasarin kiraje ya madalubu abban sinana. Ya Rabbu taro salati a gurinsa dai annabina hasken cikin duk halittu mafita ne mai madina a ciki kasa ahalinsa su ga tuli sanyin idona. Ya Rabbu sa sabbansa sali aba Abdullah. Labai kasarin kiraje ya madalubu abban sinana. Na miƙa duk gaisuwa ta ga baituka yanzu zanje a gurinsa Al-Mustapha shi ne ya wanke kiraje likitan cikin zuciya ne Mahmudu mai kyau da saje taimake ni in ta begenka abban Fatima Nabiyillah. Safiya dare cikin rana kullum yabonka ni zanje tuni son ka ya rasa ruhi da cikin jiki ya gaggaje duk wanda bai san yabonka da akwai nadi akan lauje yarje in ta zaro ma yabo ya Rasulullah. Labai kasarin kiraje ya madalubu abban sinana. Baye gaban mu gaidin ne musu ba ruhin halittu kafin zuwan ka wanzaje duk zuciya ta mautu ana ta bautar gumaka duk idanuwa sun makantu da zuwan ka haske sauka walkuntu ya Nabiyullah. Muna ta yin begenka waɗansu na ta kunkune a hakan za su bar mu san ka zuciya ya daddanne abin da ke cikin ranmu dole ko ina mu tattone mu faɗa ba kamar ka musu ba wuya Aminullah. Labai kasarin kiraje ya madalubu abban sinana. Kunken diri da gen tsayuwa ai ba kamar Nabiyullah me hakuri da tausai ne rahubu sannu Abdullah a lafiya amintacce ziljudiya Aminullah a dukkanin halittun Allah kai ne ka zam kalifallah. Me zantuka da dabbobi su faɗa ya ji su ne dai taki yi wa aika gaba da Rasul sa'a dai ku tuna da mu yankekke shi ma ya yi waɗa shaida dai ya ce kai kadai ne dai Rasul kai kalkilla. Labai kasarin kiraje ya madalubu abban sinana. Ya Rabbana ka yarje mun yaban dauri sirrillah ka bani tutar yabansa ko ina na yaushela ya zammani dai a kullum kaunarsa ce nake talla komai na Rabbana gunsa Mahmudu sirri zatillah. Labai kasarin kiraje ya madalubu
cikin bejanka Mahmudu ko ina inje in dinga tsaro yabanka madalubiya Abdullah. Labai kasarar kiraje ya madalubu abban sunana. Na kau da dukkanin kowa banda kai ba wanda zambi, kai ne kadai gare killa madani, kai ne abin bi, kai ba kamar ka gun Allah, kai ne ka zamto habibi, rai da jiki ban sarka musu bawu ya Habibullah. Ranar kiyama ta ka taimaka ka sani tutar ka, na zama ina ma kirari gunyi lahu baka da tamka, taka da daidai na rabu aljanna sai masoyanka, biya wuya makiyanka dan sun zamo aduwullah. Labai kasarar kiraje ya madalubu abban sunana. Ranar fita ta numfashi ka zo gare ni Abdullah, dan Fadima kamin wannan domin Ali waliyullah, shayar da ni ambatanka da Musin Aba Abdullah, Mahmud na san kamin shukuran ya Rasulullah. Labai kasarar kiraje ya madalubu abban sunana. Anan nake sa aya ga gaisuwa gurin nana, kaka gurin shirraba'u Khadija zaujin nabina, yan biyu ne yabanku Buhara da Minnana, mai kairar alamina mai yaban kairar kalkullah. Labai kasarar kiraje ya madalubu abban sunana. Labbai ka sirrin kiraje ya madalu